Jama'a assalamu alaikum. Mai magana naku Aminu Saira Muhammad, shugaban kamfanin Saira Movies Investment Limited kuma jagoran tashar TV ta Saira Movies. So muna masu alhinin bawa masu kallon mu haƙuri kan tangarɗa da muka ɗan samu ta na'ura. Kasan an ce ƙarfen nasara baka da tabbas. So Allah cikin ikonsa kusan tun jiya da daddare muka samu tangarɗar na'ura wanda ba daga nan ɓangaren mu ba, daga can ƙasar da suke ba mu sabis na wannan channel. Amma dai ana aiki tukuru don ganin insha Allahu an kawar da wannan matsala. So kasancewar yau ne ake haska shirin fim ɗin labari na da misalin karfe 9. So idan Allah ya nufe mu mun gyara kafin lokacin, insha Allahu za mu saka muku shi. Idan kuma Allah bai nufe mu an samu shawo kan matsalar ba, don Allah ya so ya yadda za mu sanar da lokaci in Allah yadda, ko daga zarar an dawo ya kasance an haska na yau din Allah yadda. In kuma bai yi ba zuwa gobe sai mu tara in Allah yadda za mu haska shi. Amma wanda suke kallo a YouTube, insha Allah su ba wata matsala, insha Allah za su kalle shi a YouTube a daidai lokacin da aka saba haskawa karfe 8:30. Muna masu baku haƙuri. Kun san an ce karfen nasara baka da tabbas. So yau dai Allah cikin ikonsa ga matsalar da muka samu, so muna baku haƙuri masoya wannan tasha, mabiyanta masu kallonta a ko'ina a faɗin duniya. Da Allah da a gafarce mu, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu sanar da ku lokacin da za mu sake haska labari na, kuma abubuwa su ci gaba da tafiya yadda ya kamata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nagode.